Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Gungun 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai na ci gaba da tada zaune tsaye a arewa maso yammacin Najeriya. Muna tafe da rahoto na musamman. Ministan harkokin wajen Rasha ya sami kyakkyawan marhaban a Congo yayin da Rasha ke neman ƙarfafa danƙon zumunta da ƙasashen nahiyar Afirka. Tashin hankali na daɗa ƙamari a yankin arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai na ci gaba da tada zaune tsaye a yankin. Suna kai samami a ƙauyuka da kaiwa matahiya hari tare da satar jama'a don samun kuɗin fansa. Bara an sace ɗalibai mata kusan 300. Sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye ya kwashe wata da watanni yana bibiyar ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke kai har-haren tare da ganawa da mutanen da lamarin ya ritsa da su. Ka Ibrahim Isa, to amma rahoton na musamman yana ɗauke da wasu abubuwan da ka iya tada muku hankali. Ina iskar Zamfara suna ina? Jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan sintiri da dakarun gwamnati na murnar lalata wani sansanin Fulani barayin daji. Ina iskar Zamfara? Ɗan burofan nan ba su ba kansu. Wata ƙaramar nasara ce ga wata matsala mai yaduwa. Rikicin ya ritsa da mutanen da basu ji ba basu gani ba. Yamuyanne ne na an ka kashe kuma babana na ɗaka ana jinya bai da lahiya. Me ya me suka mishi? Wai wurin halbi. Na ga tsara sun ka halbe shi kuma sun ka tattake mai huska. Tushen wannan rikici shine hamayya game da fili da ruwa, abinda cin hanci da sauyin yanayi suka ƙara zuzutawa. Gungun ƙabilu biyu, Hausawa da Fulani, sun juya kan juna. Fulani na ikirarin an mayar da su saniyar ware. Da yawa sun shiga ƙungiyoyin ɓarayin daji, suna ƙona ƙauyuka da satar mazaunansu, tare da yanka duk wani wanda ya bijire. Zanga-zanga mu ai ta bindiga ce mu. Don kaga ba mu san inda za mu ga ɗan jarida ba, kuma ba mu san inda za mu je mu zanga-zanga mu. In ka ga mu mun ɗauko bindigogin mu mun shigo karkara ita ce zanga-zangan mu gaskiya lokacin gwamnati za ta tashi. Don mayar da martani, al'ummomin Hausawa sun kafa ƙungiyoyin sintiri. Su ma suna jikkatawa da kuma kisan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Rikicin mai ƙaruwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ramuwa bayan ramuwa. Bayan wani harin Fulani ɓarayin daji na baya-bayan nan, Hausawa 'yan sintiri sun kai harin mai rabo katsira. A wani asibiti a yankin mun samu ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa, wata matashiya Bafulatana. Muna ciki duka suka da wata da ni da ƙanni na su uku da yata da wani ƙanni na shi ma yana nan da innamu ita ma yanzu haka ban san inda take ba ko tana can ko sun yi wani wuri da ita in yanzu haka ban sani ba. Shi kenan sai na hito muka samu muka hito suka bi ni da bugu suna sa sai na ce don Allah su yi hankuri ni wallahi ba daji da kyau kuma ni ban sani ba ni da wanda addaba bare su ce ni yadda ba ce sai wani ya ce su kyale ni suka kiya wani na bugu wani na tsara wani da ya bugu ne ya sare ni wani kuma ya sare ni nan saman kai daga na samu wanda ya kwaci ni. Kisan gilla da satar ɗimbin mutane na faruwa akai-akai. Ɗaya daga cikin satar mutanen da ta fice ita ce ta 'yan mata 'yan makaranta 300 a Fabrairun bara. Fulani ɓarayin daji ne suka kwashe su da tsakar dare daga wata makarantar kwana a Jangebe. Dai wallahi tsoro na jiya kwarai. Don wata cikin mu har da karewa ta ita ce sun ka tsaya nan sun kai ta bugunta. Duk 'yan makarantar mu ana dai ta kuka. Waɗanda suka yi garkuwar ba su taɓa yin magana da 'yan jarida ba sai yanzu. Sashen bincike na Africa Eye ya nemo ɗaya daga cikin 'yan bindigan wanda ya jagoranci satar yaran. Mun tambaye shi ko ya dace a yi garkuwa da yara saboda wani ƙorafi? Ma mu dai illa abin da zan ce muna ba su haƙuri. Amma mu ba mu ji wata damuwa da irin haka ne sam. Saboda mu iya abin da muke gani mu yi ma gwamnati mun ɓata mata rai shi ne kawai.
Abu Sani ya yi kirarin cewa an biya barayin dajin kuɗin fansa kwatankwacin dala Amurka 140 don sakin 'yan matan. Ya ce sun kashe kuɗin wajen sayan ƙarin makamai. A koda yaushe dai hukumomi na musanta sun biya masu garkuwa da mutane wasu kuɗi. Tun satar 'yan makarantar nan na Jangebe an ƙara yin wasu sace-sace 5 na ɗalibai masu yawa, yayin da yanayi a arewa maso yamma ya ci gaba da taɓarɓarewa. Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samun a wayoyinku na salula. Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. Sojoji a Myanmar sun aiwatar da hukunce-hukuncen kisa na farko a kasar a cikin shekara da dama. Wasu hitattun 'yan gwagwarmayar kafa dimokuraɗiyya 2 na daga cikin maza 4 da aka kashe. Kyaw Min Yu ya daɗe yana fafutukar siyasa yayin da Pheu Tau kuma shi zababben ɗan siyasa ne a ƙarƙashin gwamnatin da aka yi wa juyin mulki a shekarar da ta wuce. A Tunisia ana kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan wani sabon tsarin mulki mai janyo kace na ce wanda zai ƙara jaddada irin babakeran da shugaba Kais Saied ya kan mulki. Shekara guda kenan da ya kori majalisar dokoki kuma galibi yana mulki ne ta hanyar ayyana dokokin. Sabon tsarin mulkin zai halatta wannan ya kuma sa majalisa ta kasance a ƙarƙashin ikon shugaban ƙasa, sannan zai kawar da galibin sa ido akan ikonsa. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov na ci gaba da rangadinsa a Afirka a wani bangare na ƙoƙarin da ƙasarsa ke yi na ƙarfafa danƙon zumunci da nahiyar. A daidai lokacin da ƙasashen yamma suka mayar da ita saniyar ware saboda mamayar Ukraine. Mr. Lavrov ɗin ya ziyarci Congo inda ya tattauna da shugaban ƙasar. A lokacin rangadin zai kuma je Uganda da Ethiopia. A matakin farko jiya kenan a Masar ya yi jawabi ga jakadun ƙungiyar ƙasashen Larabawa waɗanda suna daga cikin na gaba-gaba wajen cinikayya tsaba da Ukraine, inda ya watsi da ikirarin cewa Rasha ta janyo matsalar ƙarancin abinci a duniya. Lamarin ya yi muni sosai a galibin ƙasashen Afirka da na Larabawa, kuma an ɗora alhaki akan yakin. Matsalar abincin ba jiya ta soma ba ko kuma a cikin watan Fabrairu. Matsalar ta soma ne a lokacin annoba saboda manyan kurakuran da kasashen yammacin duniya suka tafka game da abinci da kuma makamashi. To kasashen Afirka dai suna da kyakkyawar hulɗar kasuwanci da tsaro da ƙasar Rashar, kuma wasunsu sun ci gaba da kasancewa 'yan ba ruwanmu tsakanin Rashar da kasashen yamma kan yakin Ukraine. Yayin da Mr. Lavrov ɗin ke kan hanyar zuwa Uganda. Ko yaya ƙasar za ta tunkari bakon nata da kuma salonsa na diplomasiya. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton Patience Atuher daga birnin Kampala. Uganda, like most other African countries, Uganda, kamar mafi yawan kasashen Afirka, bata ɗauki matsayi ba game da wannan yakin. Bata yi Allah wadai ba, sannan bata bayyana goyon bayanta ba ga kowane bangare da ke yakin. Kuma wannan ina tunanin saboda kasashen Afirka da kuma Ugandar na da yarjejeniyar haɗin kai da kuma dangantakar diplomasiya tare da dukkanin kasashen da ke yakin. Saboda haka ne yasa ba su nuna bangaren da suke goyawa baya ba. Ga sauran jama'a kuwa suna jin tasirin wannan yakin ne ta hanyar tashin farashin man fetur, wanda kuma ya haifar da tashin farashin kayan abinci. Which also then affected food prices. Ta fagen wasanni kuma a gasar tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya da ake yi a Amurka, 'yan Najeriya Tobi Amusan ta lashe lambar zinari a tseren tsallake shinge na mita 100. Ta karya bajinta yayin da ta yi gudun a cikin daƙiƙa 12.12. Ga ta bakinta bayan gudun. Every time I come out to every championship, it's a fourth place finish. A duk lokacin da na fito gasar tsere, a mataki na 4 nake karewa. Amma zuwa ta a gasar tseren duniya ta bana, na faɗa wa kaina cewa zan yi nasara. Na yarda da kwazona, amma ban taɓa tsammanin zan kafa tarihi a duniya ba. Ina gode wa mai horarwa ta saboda kwarin gwiwar ta gare ni da kuma sauran mutane da suka nuna min goyon baya. To idan kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Kuma Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London. Thank you.